barin ba mu kaɗan shine ramadan. Shi ma ramadan busowar iska ce Allah yi ta. Tun daga ran da ramadan zai kama Allah yake sa a burfe kofofin wuta, sai a bude kofofin aljanna, sai kuma ya fara jin kai. Yau ranar da aka ce an ga wata, Allah zai rahama ga al'umma mai yawa. Gobaran da aka fara rana ta biyu sai Allah ya ninka, jibi sai ya ninka. Ba ana nufin ubangiji misali ya yi rahama ga mutum 10,000 misali a ranar farko, rana ta biyu kuma ya yi 20, rana ta uku kuma a ce ya yi 30, ba haka yake ba. In ta farko ya yi 10, in ta biyu ta zo wato sai a sake ninka 10 sau 10, sannan in ta biyu ta zo wannan ninkin za a sake ninka shi. Haka ake ta yi har zuwa ranar sallah. Ubangiji ranar sallah ita kuma yi mata nata na musamman, sannan kuma ya yanta mutane, ya rubuta musu cewa ba za su shiga wuta ba har abada. Waɗansu a yanta su an janye, waɗansu kuma 'yan aljanna ɗin ne kuma ƙara tabbatar musu. To haka ubangiji subhanahu wata'ala yake. Sannan duk abin da ka yi a cikin ramadan, idan ka yi sallar azhar ƙwaya ɗaya a ramadan, to in a wajen ramadan ne ta haura sallar azhar 70. In kai la'asar haka, duk abin da ka yi na farilla a ramadan to ya haura 70 a wajen ramadan. Sannan duk abin da ke na nafila, in kai shi a ramadan Allah kimar farilla zai baka. Kullun karawa yake, kullun bayarwa yake, kullun karawa yake. In abin nan maka ku kai azumi kwaya ɗaya tak, ya fi azumi na shekara 100. Sannan kuma zai rubuta maka ladan abinci, kayan laftara kumi 2 da abinci masu nauyi ka bayar sadaka, kullun haka zai dinga yi maka subhanahu ta'ala. Sannan a cikin wannan wata akwai wani dare guda ɗaya, ko akwai kwanaki 10 su ne wa'inda da muke ciki. Duk a kwanakin rayuwa gabaki ɗaya ba wanda ya kai wa'innan 10 a dararen duniya gaba ɗaya. Malamai sun ce hatta kwanaki 10 na zulhijja wunin ne, amma daren wani ya fi wa'incan. A cikinsu akwai lailatul qadr khairun min alfi shahri. Akwai dare ɗaya wanda duk isa me shi Allah ya masa muwafaka to ya fi wata 1000. In ka ce astaghfirullah ta fi ta shekara 84. In kai sallah ta fi ta shekara 84. In kai sadaka, sannan kuma ya san kyautar da zai maka a wannan ranar subhanahu ta'ala. Kura a dawa sai ya zaɓo in sai musu baiwa, kiyashi sai ya zaɓo in sai musu baiwa, itatuwa sai ya zaɓo in sai musu baiwa, wato duwatsu sai ya zaɓo in sai musu baiwa, mahalli sai ya zaɓo in sai musu, balle mutum wanda shi akewa. Na kaburbura za a musu, wanda suke doron ƙasa suke da rai a musu. An yi ta yi, an yi ta yi, an yi ta yi. Wani mutum shi kaɗai a wannan ranar ubangiji yana iya masa kyauta miliyan 100, kuma ba wacce ta kama da 'yar uwarta. Shi sa ce da ita lailatul qadri, rana ce na iko. Mai iko yake nuna ikonsa, abinda ya yanke sai dai kawai a sa ido. Hankali ba zai iya karɓa ba, sannan burinka ba zai iya kaiwa abinda Allah zai maka ba, duk tarin burinka kai dan adam. To wannan yana daga cikin rahama ta annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ibamu.